Na yi kira nai da tambura, mai sauraro nake kira. Na yi kira ne ya ji ni amsar nan za ya bani ko da zan samu magani. Ya zai yi na gane kwai masoyi na gaskiya, na yi alfahari da shi kamannin su zama ɗaya. Mai tambaya ya aka gane masoyi, ku bani amsa ta, wacce a ko'ina sun rike ta hujjata. Ku a rubuce ku daure ku ban misalinta, tunda ana ta faɗa so yakan zama cuta. Abinda ya zo daga bakin ku zana nanata, tunda labarin zuciya na fuska ne. A jin kai ne ko ku kyautatawa, a siffa ce ko ku tausayawa, mu'amala ko rashin ɗagawa, ganin kima ko ku girmamawa, ko ladabin masu rissunawa, ba zai sanyawa mutum ya gagane. Kalamai na wanda ne na hujja ne, idan kun bi da hankali ku gaggane. So cuta ne kila rura ne, wajen samo maganinsa aiki ne. Rukon maki mun sani hasara ne, gane mai kaunar ka jidali ne. Bude sirrinka ga aibi ne. Gare shi sanin maki kwai wuya gare shi, kamar tsuntsu ne da za ya tashi. Ku zo ku taya ni mu sauke bashi, mu gane maki ya daina haushi, mu zama kamar tsintsiya mu share shi. Cikin waƙar tawa jami'a ne. Kullina cikin gulbi na tona ramina, cikin magana ta na tauna harshe na ba ku misalai cikin bayanina. Mai so da makikar ku keta irlina, dan ban gane ku haka sirri ne.